Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa a yau. Wasu ƴan uwa sun samu dudani akan nau'ikan abu uku: over token, point da kuma friend card. Shin me hakan ke nufi? Amsa. Alin yanzu muna testnet phase ne, mataki na gwaji, don haka sai over suka bijiro da over token wanda za ana claiming nashi kwara 10 kullun. Amma wanda suka tara kuma point a baya ya haura kwara 10,000, to a karan farko za su samu gift lada na over har kwara 500 lokaci daya, kamar yadda muka yi bayanin wannan a wancan bidiyon da ya gabata. Kenan wanda point din su da suka tara ya kasa da 10,000, babu su a cikin wanda za a ba wannan gift din na point 500. Sai dai abin da za mu fahimta a nan shine, su over token din da za su ba mu waɗannan token din ba su da darajar komi. Kawai sun ba mu ne su domin mu rinka gabatar da gwajin transaction da kuma staking da su kafin a yi fully mainnet. Kamar yadda muke da irin testnet na Pi a Pi browser. Don haka akwai abu uku da mutum zai iya yi da su. Duk da wayin su ba dole ba ne, sai dai idan mutum yana da ikon aiwatarwar, to gaskiya yin su ya fi barin nasu. Domin akwai tagomashi da ake sa ran samu ga wanda suka jiminci lamarin. Na farko, za ku yi amfani da waɗannan over token ɗin ne wajen gabatar da transaction na gwaji a tsakanin abokanku da sauran ƴan uwa. Shine za ku ce wa mutum ya ba ku adres nashi na over. In ya shigo over wallet, zai yi copy na adres ɗin sai ya tura muku shi ta WhatsApp ne ko makamancin haka. Da ku kuma sai ku ɗauko adres ɗin sai ku shigo wallet naku. Za ku taɓa wannan sashen. Sai ku sanya adadin over ɗin da za ku tura mutum don gwaji. Ba iyakance yawa ko ƙaranci ba, har ƙasa da kwara ɗaya za ku iya tura mutum. Sai dai wajen turawa, wani lokaci ana samun conjunction wanda ke haddasa rashin kammalarsa. Da haka sai dai ku ƙara gwada daga baya. Sannan idan kun tura mutum, kuma kuma sai ku yi copy na adres ɗin naku, sai ku tura mutum sai ya dawo muku da over ɗin da kuka tura masa. To kun ga idan kuka yi haka, in dai ya yi successfully, kun jibinci gwajin transaction wanda ana so alal aƙalli ku aiwatar da hakan sama da su ɗaya a rana ɗaya. Ya danganta da faraga da mutum ke gare shi na lokaci. Sai abu na biyu da za ku iya yi da waɗannan over token ɗin shine, za ku iya yin staking ɗin su. Ko dai a wayarku ta salula, shine farm staking ko kuma home staking, wanda shi dole sai mutum yana da computer. Sai dai kuma kar ku matsawa kanku cewar dole sai kun yi dukkanin abu biyun, dukkanin kalar staking ɗin biyun. Ku sani za ku iya yin ɗaya ku bar ɗaya, wannan mutum ya ga yake da ra'ayi da dama. Sai dai wanda ke da computer kuma ya daure ya yi hard home ɗin gaskiya. Domin ana sa ran tagomashi da za a samu zai fi tsoka ga waɗanda suka yi running na note a computer. Yanzu dai yadda za ku yi staking ɗin a kan wayarku shine kamar haka. A nan za ku sanya adadin da kuke so ku yi staking na over. Ya danganta da abin da mutum yake da shi da kuma wanda yake so ya yi staking ɗin. Idan a waya ne kuka yi staking ɗin, to dole manually sai kun zo kuna claiming ɗin ladan da kuka samu ta sanadin haka. Saura su kuma points da kuma friend card. Shin me yake faruwa game da su ko me zai faru? Wani watakila sai ya taɓa cin karo da shi friend card ɗin. Menene su? Amsa. Waɗanda suka yi referring mutane, ana ba su friend card ne duk mutum ɗaya idan kuka gayyato, maimakon a bai wa mutum point ko kuma a ƙara duk da ba manin ake ba. Misali a ce za a ƙara mutum manin rate ɗin shi, to maimakon haka sai dai a ba shi friend cards a matsayin incentive. Akwai sa ran samun alkhairi sosai a friend cards ɗin, sai dai dole sai an yi mainnet ne, sannan za su bijiro da tsarin yadda za a iya mu'amalantar cards ɗin ko kuma yadda al'amarin zai kasance da kuma yadda conversion na points ɗin da muka tara zai kasance, wanda su ma points a halin yanzu ba mu da ikon amfani da su ko kuma cefanar da su. Kenan yanzu idan mutum ya ce maka ka tura masa kuɗi ko kuma ka turo kuɗi ya turo maka da over, kamar zan iya cewa yaudara ce ko? Yes, yaudara ce. Domin wannan over token ɗin na gwaji ne, ba su da amfanin komai. Yadda kuwa san kamar Pi testnet da ake bamu na gwaji kwara 100 nan, to su ma haka suke, ba su da darajar komai. Sai dai mutum in ya so zai iya siya a gun wasu. Yes, musamman wanda suke so za su yi running a computer, kuma sai ya zamana adadin point ɗin da suka tara bai kai ga
adadin da za a ba su wannan tagomashi na foin kwara 500 ba. To kun ga a wanda mutum zai rinka claiming kullun guda 10 kafin ya tara waɗannan minimum din da ake da bukata zai dauke shi lokaci mai tsayi. To kun so mutum ya yadda za ku yi agreement mutum ya tura muku wannan token din sai ku biya shi. Tunda wannan al'amari ne na yarjejeniya tsakaninku in kun amince dukkaninku. Yaushe ne za a yi mennet din na Uber? Yaushe zai kasance amsa? Uber sun ce wannan tasnet din zai iya daukar kamar wata ɗaya kafin a kammala kuma ya haura hakan. Sai dai kuma ana kammala testing din ne ana sa ran kuma za a tsinduma mennet kai tsaye. Kenan dai a takaice mu kintaci afkuwar mennet insha Allah a watan April mai zuwa. A wannan gabar ina ce dukkanin waɗanda suka yi manin ko na ce claiming na point a Uber wallet farin ciki. Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin abin da aka samu. A ƙarshe Uber sun buƙaci a je a yi festing na address. Ma'ana address ɗinku wannan kenan a comment section na bidiyon da suka fitar. Amma ko meye hikimar hakan? Allahu a'lam. Amma dai gaskiya yana da kyau ku aiwatar da hakan. Sai dai kafin ku bar YouTube ɗin, ku yi festing na address ɗin naku again a comment section na wannan bidiyo namu. Idan mun san faraga ta lokaci, za mu tura muku wani adadi na Uber in ya so. Sai mu ba ku address namu watakila a tura a Telegram ko a Twitter sai ku maido mana da shi. Yanzu dai a ƙarshe ina fatan duk wanda suke da tambaya akan Uber ɗin to kai tsaye a gabatar da tambayar a comment section na wannan bidiyo. Ta haka ne za mu fahimci irin bidiyon da watakila za mu sake zuwa da shi akan Uber ɗin gare ku. Ne kuwa fatan alkhairi sai anjima.